Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi ina muku fata alkhairi da fatan ana cikin koshin lafiya. Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, alherin da ke cikin wannan safiya Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya sada mu da dukkanin alherin da ke ciki, aka san haka Allah ya kare mu da karewar shi, albarka annabi da alqur'ani. Ina yi wa daukacin musulmin duniya fatan alkhairi, fatan ana cikin koshin lafiya. To masha Allah. To jama'a albishirinku jama'a, a kama jiki a yi wa Allah godiya, mu ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala. Duk tsanani yana tattare da sauki, insha Allahu AS za su fidda kuɗinsu kuma nan da ba da daɗewa ba, ɗan cikin ƙanƙanan lokaci insha Allah. Dan ni a gani na kuɗin Sahel ba su wuce wata ɗaya ko wata biyu, ni a nawa ra'ayin amma insha Allahu. A yadda shugabannin nan suka tukufa da cewa su ga mun tsaya da ƙawahunmu ko kuma mun hudda kuɗinmu wanda namu ne na kanmu, ba wanda aka yi mana mulkin mallaka da su ba. To haka mansurorin kuɗi namu, haka duk wata ana zama. To gaskiya jama'a mu taya da wannan ƙasashe namu da addu'a, kuma Allah ya mana maganin ta'addanci, Allah ya mana jagoranci. Gaskiya kuɗi suna gaga da huta. Kuɗi suna gaga da huta jama'a. A yi fartaje kawai insha Allah. Dan abin da ya rage tunda a yanzu a kashi 100 kaga kashi 90 ko da fiye ma a wajen harka kuɗi sun sha kashi. Kenan muna so mu gaya ma jama'a, shugabannin mu dare da rana suna tsayi kuma sun san abin da suke, kuma suna kokari, suna so su ga sun hudda kasashen nan namu guda uku cikin wani yanayi. Sannan kuma kun ga muna so a yi ga yaƙi da ta'addanci, wani dole sai mun yi hudda kuɗinmu, saboda in kuka lura wa'annan 'yan ta'addan da sefa in nan ne ake biyan su, da sefa ake buga, da sefa ce ake biyan su duk kuɗin da za su je su kashe mutane ko su yaƙi ƙasa, da sefa ne ake biyan su. Sefan nan da muke ta aiki da ita a ƙasa 14 da muke aiki da sefa, har yanzu babu wani ɗan Afirka guda wanda zai zo matsayin shugaba ko ƙasa daban, misali shugaban ƙasa ko kuma wasu ministrorin shi ko wasu diftation da wasu 'yan majalisa da sauransu, wanda za su je ma ga inda ake buga sefa. Kuɗi ne dai da Faransa ake buga, amma inda ake buga su babu wani wanda zai fito ce ba ga inda ake buga mafi sefa kanta ba. An zalunce mu akan sefa, an zalunce mu, Faransa ta zalunce mu. Muna da masu ilimi a kasashen mu, wallahi Faransa ta ki barin su dagu, saboda kasa take kan mu san abin da zai wuce hankalin su, wata rana mu kwaci kasashen mu. Su kuma ba sani ba cewa shi Allah yana nan da womamme ne. Shi sarkin da ba a san farkon shi ma wallantana ka ce ga ƙarshe. Allah shi yana nan, Allah ne. Duk lokacin da Ubangiji ya kawo lokaci ya zartar da hukunci, billahi lazi komin shekara 1000 sai ya alƙawarin nan sai ya cika. Wannan alƙawari 'yan ƙasa in Niger da 'yan Afirka AES wallahi kan masa haddasa cikin harkan mu. Mu koma bai ɗaya mai zaman mu ma ƙasan mu addu'a. Wallahi kan mu ga cewa wai ga mu mun taso, wani ya shekara 30, wani ya shekara 40, wallahi ko yau kuɗi kake nema, yau ka samu kake neman kuɗi kai arziki, kana da yara, ƙoƙarin ka bar yaran ka cikin wahala, ka samu sana'ar da ka sa su suna juyawa su tsaya da ƙahunsu. Kowa nan duk wanda zai aihu yana so ya bara ma ɗan shi wani abu wanda yau ya aiwa, musamman ma wanda za su gada. To musamman ma mu musulmi muna so yaran mu su tsaya da ƙahuwansu. Kaga kar aje a ce yaron kai na kaza, kaga ka bar mishi wani abu. To jama'a billahi lazi sai mun tsaya mun yi wannan, kar mu ce wai mu bamu samu ba. Akwai kakannin mu wanda suka wuce ma, wasu suna da arziki, wasu ba su da shi, haka suka koma. Arziki nihin Allah ne, amma mu tsaya mu taimaki ƙasar mu da addu'o'i da gudunmuwan mu tsaya wa ƙasashen mu. Abinda bamu yarda shi mun haɗi ma shugabannin mu, mun ga abinda bamu yarda da shi, mu so ƙasar mu hudu wani bambance-bambancen siyasa, wannan kai na can ne, wannan kai na, wallahi mu bar shi. Siyasar da Allah ya kata, mi siyasa wadda ta amfane mu, ba siyasar da ta cutar da mu ba. Mi siyasa mai amfani. Dan da magaran ne hutu
mun ga mu yan Niger mu je mu rama ma dan da magana dan Yame ne a dan Tawan dan Talabiyar ne dan Dusan dan Difa ne mun ya hutu wanda zai yi in har ta zo wadda zata cece mu to mu zuba mu shije dan kasa ne uwa mu dai uba mu dai dishi billahi zai kan mu rabu mu tsaya mu kasashen mu kun ga wannan tsari da muka hutu wallahi shi zai taimaki kasa ya taimaki mai taimaki kasa mai taimaki talakawan kasan mu wallahi wannan tsarin da aka dauko saboda bai yiwa mutum shekara 60 ya zo na kwashe mu arziki kai kullun kana yawo a cikin duniya kana neman kuɗi a wulakanta ka a zage ka a tufa ma yawo a mare ka wani ya mutu ma wani ya mutu ma ba a san inda yake jama'a billahi lazi mu tsaya mu wannan jama'a kuma a kama sana'a mai kiwo yayi kiwo mai noma yayi noma mai sana'a yayi sana'a kamun wannan kudaden namu su hutu kamun kudaden mu su hutu mun da aiki yin mu ga kudi sun hutu da ƙarfin su ga sana'o'in mu muna yi amma albishirin da nake baku kudi ba su dadewa kudi ba su cikin daɗaɗɗun kudi insha Allah kudi suna nan kusa insha Allah mu yi wa Allah godiya Allah ka mu zaman lafiya Allah ka mu zaman